shirka muka zam shirya muka zam kadai da ubangiji Allah markishiya dole ne nayi maka baiti annabi ba dare ba rana kai ne kadai wanda in na tuna kunci yake tafiya nishadi na wanzuwa a gare na har cikin zuciya domin ka zamo mini maganin ciwo na wani zuciya kai ne ka cancanta aiwar kanso a haɗa shi da ƙauna kai ne da fa'ina annabi ba kamar ka a ƙuna Allahu ya ƙage ka ya fifita ka duka duniya har ma da lahira babu kamar ka sayyidul anbiya tilasun so ka mu bi ka ma'aiki zam shirya wanda duk ya so ka ya bi ka ma'aiki babu shi ba kuna annabi kai ka zam sanadi na halitta duka gaba daya dan a bayyana girman matsayina ka a duka duniya wanda yayi biyayya a gurin daha shi ya zam shirya lahira kwa shi ne dai ya rabauta inuwa zai zauna kai ne da fa'ina annabi ba kamar ka a ƙuna annabi kai ne gatan duk mai gata sayyidul anbiya mara gatan ma kai ne gatansa ta farkin shirya wanda duk kaga ya samu arziki ne ina abin biya kowa sanadin ka yake numfashi amincin ruhina ya rasulallahi gani gaban ka ina tai mambara ya biballahi bani da komai bani kai ruwara kyautar da kake min kara min ya abu zahara sannan ka kira ni nazo har rauda kabarin ka mu gana kai ne da fa'ina annabi ba kamar ka a ƙuna Allahu dan girman matsayin ka wajen zuciya mana hammu da gammu cikin ta su zam tafiya na samo ji da ganina annabi a dan tafiya zuciya ta bar tuna duk wani sai shi amincin ruhina salli salatan da'iman ya Allah alaihi afdali salatan laghayat laha ya Allah alal mubajjali dan salatin abani dama Allah na ganshi adali ran da za na koma sayyidul kauni ka shafan fuskana kai ne da fa'ina annabi ba kamar ka a ƙuna ni waliyun ne zan da sa'aya ayaban ka annabi taimaka ka ce da ni ka karfa sai na daina jiki harshe na ya warware ya daha sanadin ka nabi na jazba maka baiti sayyidul kauni ba dare ba rana